Ya yi kina mun wani murmushi da Allah. Haka ke so ka gana yi. Ina son nan baki wani taimako ne, wani lakani ne. Na jin ka. In kika samu sassaƙen mangoro mai aure, gane sai ki samu furen kankana, gane sai ki samu ɓawon ƙadangare. To. Sai ki samu reshen kunkuru. Reshen kunkuru. Duk a ciwon me? Duk ciwon me? To ni wani ban san maganin me yake wani. Wai kai. Amma dai zai amfane ki. Kai likita ne ko kai boka? Wani sani? Ani? Wani tambayi mamala. Ha, sai ka ma kira kai ma san kai menene ba? To likita. Assalamu alaikum warahmatullahi guys. Wannan free in kuna ji ana freestyle kenan na comedy. Barka da asuba, barka da rana, barka da yammaci. Kar ku manta dai wannan shirin namu mai suna asibitin dan sholi yana nan akan YouTube channel mai suna Nishadi 24. Kai wannan episode 3 din fa za ku sha mamaki, za ku more, za ku nishadantu saboda yayi kyau sosai. Ina yi muku albishir, ku je ku subscribe a YouTube channel mai suna Nishadi 24. Ku kalli asibitin dan sholi daga episode 1 2 3. Mun sa episode 1 na daya na biyu, yau mun saki na uku. So ku je ku kalla, za su more. Lallai kan boka. Da likita ne. Wani likita? Duk irin wani abubuwan da kake kira ka ce min likita. A likitance ne a na gaya miki, in abokance zan ce miki ki samu aljani kutu-kutu.